بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا قول يقع الله مدوككين سلكي ديبام يكون هدوى أدرس منا تفسير أن مسلاتنا على من إسلامي فاونديشن أيو منا رانر قوم شاد يا جوات رمضان شكرا دبدا دليه دودا 40 دقيقة هجرة من زوج صلى الله عليه وسلم ونديدا شد رانر هدو جوات بيار دبو بيودا 20 ديدي أيو زام تاشا سورة الشورى إن شاء الله أفركن سورة. نعم. Allah madaukakin sarki a wannan sura ta shura bismillahir rahmanir rahim ya bude wannan sura kamar yadda ya bude wasu surori da muka zo cikin su da wannan harufa guda biyu ha mim da kuma harufa guda uku ain sin qaf. An kira wannan sura da suratu shura li ish'ari ayatiha bi dhillati ad-dunya wa 'izzati al-akhirah. Wannan sura tana dauke da sako na kaskantar da duniya, duniya ba bakin komai take ba, da kuma daukaka na gidan lahira, sannan kuma da siffofin wato manemanta, siffar maneman duniya da siffar maneman lahira. Sannan mutanen da suke neman duniya zukatansu za su haɗu a kan wani abu tare da manufansu daban-daban ne, amma idan suka haɗu a kan wani abu sai kaga sun zama abu ɗaya domin ganin ƙimar wannan abin. Wannan irin sakon yana daga cikin manufofi na Alƙur'ani mai girma domin nuna mutane cewa yin abu don lahiransu da kuma taka tsantsan da rayuwar duniya wacce ba ta da tabbas, wannan yana daga cikin sakonni da Ƙur'ani ke isarwa mutane a duk da yaushe. Wannan sura dai sura ce makkiya, amma an ce akwai wasu su ayoyi da ba na makkiya ba, in akwai bukata za mu yi bayani bi idinillah. Allah madaukakin sarki yana cewa ha mim ain sin qaf, Allahu alim bi muradihi bi hataini alkalimataini. Allah shi ya bar wa kansa sani da wa'innan kalmomi guda biyu da ya ambata a farkon suran nan. Allah ya ce kadhalika, hakan nan ne, wato wannan sabuwar magana ce domin haqqaqa manufa na saukar da Alqur'ani. Hakan nan ne yuhi ilayka, Allah madaukakin sarki shine ke saukar da wahayi gare ka. Yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allah, wanda yake aiko da wahayi zuwa gare ka da kuma manzanni da suka shude gabaninka shine Allah.
yuhi ilaika an ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam da bashi sako tare da shi ne karshen manzanni saboda shi ake magana da shi kai an yi ma wahayi to yadda akai maka haka akai da manzannin da suka shude kamar yadda Allah madaukaki ya nuna a cikin ɗaya daga cikin surar yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan a can ya ambata da annabi nuhu alaihi salam shine farkon manzanni sanne gangara ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka sannan aka ce wa wasa nabihi musa ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi nan kuma yazo yace anan kuma subhanahu wa ta'ala yace kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allah kamar yadda Allah ya wahayin qur'ani zuwa gare ka haka ya wahayin zuwa annabawa da suka shude gabaninka to ya ake yin wahayi zuwa ga manzanni hadisi ya tabbata daga ummu Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ire-iren saukan wahayi zuwa gare shi wani lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ji kamar wani kara ne na wato kamar sarka ne akan dutse ake bugawa yana jin kara wannan kuma shi yafi tsanani a cikin nau'in wahayi da yake zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam domin Aisha tana cewa naga annabi sallallahu alaihi wa sallam wahayi yana sauka gare shi a lokacin da ake tsananin sanyi amma gumi na sauka a jikinsa haka ake masa wahayi wani lokacin kuma mala'ikan zai zo ya siffantu da siffa na mutum yayi magana da shi wani lokacin kuma zai ji saucin mala'ikan amma ba tare da ya ga siffansa ba a zahiri haka kowanne annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa amma wanda yafi tsanani shine wanda zai ji wannan saucin ko da annabi yana tsaye zai nemi zama in yana kan dabba ma saboda nauyin wahayin dabba za ta nemi ta gurfana haka ake masa wahayi akwai sahabin da suna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallam cinyan annabi yana kan cinyansa yadda suka zo kusa da kusa da ake saukar da wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam wannan sahabi ya ce na ji kamar gwiwa na zai fashe yadda ya ji nauyin cinyan annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce kadhalika hakan nan ne yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika wanda yake wahayi zuwa ga gare ka da annabawan da suka shude gabaninka shine Allah Allah al-aziz mabawai الحكيم ما هيكما تكن أبن دك يقدان روا تكن هل تنسى له ينا قال ما في السماوات وما في الأرض أبن دك تكن سميد تكن قصا دنا الله ني ملكا وخلقا وعبيدا ملكنا الله ني باون دك ملكا سوسي الله هل تنا الله ني باون دك هل تسوسي الله سنن باينا الله ني باون دك واتبوت دسوسي شي سبحانه ده ما في السماوات وما في الأرض أبن دك تكن قصا ناشني وهو العلي الله شيني مدوك كن سركي العظيم مي جرما سبحانه وتعالى نعم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن يا كسا واتو سمي سوتساغي دغ سما حالتو واتو سما سبود تصورون الله ده جنين جرمان الله تا كسا تففشي تا كسا تتساغي مي يسا سبود العلي العظيم غ مبواي مي جرما دينن سبود جن تصورون جرمان الله sun kusa su tsatsake su babbace kamar yadda Allah madaukaki ya nuna cewa waɗanda suke bauta wani Allah da suka riki wani abu sai sama ta ji tsoro ta dauka abu zai same ta Allah ya ce takadu samawati yatafattarn min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda sai Allah ya ce an da'u lir-rahmani walada sama ta kusa ta tsatsake duwatsu sun kusa su gangaro su fado zuwa kasa na'am kasa za ta tsatsage za ta farfashe za ta yanke me yasa saboda an ce Allah yana da da an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada Allah bai cancance shi a ce ya rike da ba anan kuma yace takadu samawati yatafattarna min wato samai sun kusa su tsatsage min fawqihinna daga sama daga gare su sannan kuma wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi mala'iku suna tasbihi suna matsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala wa yastaghfir na'am yusabbihuna bihamdi rabbihim suna masu gode wa Allah subhanahu suna matsarkaka shi subhanahu wa ta'ala wa yastaghfiruna liman fil ardi sannan suna nema wa halitun dake cikin kasa gafara ay yas'aluna al maghfirata suna neman gafara lidhunubi man fil ardi ga zunuban wa'anda suke cikin kasa saboda bayi ne masu zunubi mala'iku suna neman mana gafara wannan
ba so ɗaya ba ba so biyu ba alqur'ani ya kawo irin wa'annan mala'iku akwai wanda suke nema mana gafara akwai wanda suke wato alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi wa yastaghfiruna lilladhina amanu suna nema wa mu'mine gafara suna wato neman Allah ya yafe mana kurakuran mu tun mu ba mu nemi yafiya ba a nuna mana cewa dukka mu bayi ne na Allah abin da ya hada mu duk bauta ne saboda haka suna jin abin da muke ciki wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allah huwa al-ghafurur rahim ala ku saurara inna Allah lalle Allah fa huwa al-ghafuru lalle shine sarki mai yawan gafara ar-rahim mai jin kai Allah muke roƙai gafarta mana kuma ya ji kanmu na'am madaukake ce wallazina takhadhu min dunihi awliya sannan kuma wa'annan da suka dauki wasu ababai na bauta koma bayan Allah na takhadhu min dunihi suka rike wasu ababai koma bayan Allah awliya wato masoya majibintan lamuran su masu taimako musu masu taimaka musu masu ba su kariya masu biya bukatun su Allah ce Allahu hafidun alaihim Allah subhanahu wa ta'ala shine mai tsaro akan su أي رقيب على أفعالهم يحفظ أعمالهم ليجازيهم بها يوم القيامة الله ينكي أن يكنسو دنيا ساكا مصر انتاشين قيامة الله شيني ولي مؤمني الله ولي الذين آمنوا الله شيني ولي مؤمني مجب من جل مرنسو ميباسو تيموكو سبو هكا يخرجهم من الظلمات إلى النور ينا فد سودة كتكين دهو دبان دبان دهو جاهل چي دكافر چي دشركة دبدعة إلا النور زو حسك إيمان إذا كأيت الله سنكم الله ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم كما رأيك الله يتي وإن عند سكة دوكي وسا أبا بيسنا بوتاوا تو ون أبا بند أكي بوتا مسو بس كي كوا ميبا دا أكي نيمان آغي جي أوجنسو أرزكي أوجنسو نيمان لافي أوجنسو ون دي أبا بني دا أكي نيمان سو أوجن الله الله حفيظ عليهم الله شيني ميس أروع أكنسو سبحانه وتعالى الله يجعل وما أنت عليهم بوكيل يا كي منظر صلى الله عليه وسلم بما أيكوك كزمان توم إلاميني أكن سبا بما وكيل تاكبا دومينك تسألي يسو أكن أبن دسكي أيك تاوا كما رأى يد الله يجعل إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب كي إسد ساكوني ناكا بنشككما ناموني وكذلك هكذا أوحينا إليك قرآنا عربيا muka aiko maka muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam qur'anan alqur'ani abin karatu arabiyyan da harshen larabci litunzira ummal qura don ka gargadi uwar wato alqaryu ma'ana makka ummal qura bi ma'ana ahl makka kai wa mutanen makka gargadi domin nan aka saukar da alqur'ani wa man haulaha da kuma garuruwa na daura da makka ma'ana kasashe na duniya kenan ومن حولها مما من شغلتك انت القرآن ياسوك أمكا أما يزمنتو كتاب عالمي للتافينين غم دونيا غبات ايا أدي إند أكي مسلنش أدونيا دا قرآن أكي احتكام الله يكي ومتان مكة غرغدي دا وإند سكي دورا دا مكة وأن يانونا الديني ينا تفياني دا كرنتر وا النبي صلى الله عليه وسلم يا كرنتر أمكة دا مدينة سابسن كرنتر أوسسا سادة كسا شن amma kuma yau duniya ta ko ina zaka ji Allah ya ce annabi ya ce watun zira yawmal jam'i sannan kuma wato mun yi maka wahayin wannan alqur'ani ne don ka yi wa mutane gargadi yawmal jam'i ranar gamuwa shine yawmal qiyama alladhi taqunu fihi alfadiha azam wato jin kunya mafi girma a wannan rana za ta faru li'annahu yujma'u fihi alkhalaiq za gama halittu gaba ɗaya a tattarosu wanda yayi wato damfaransa da zambansa da barnansa a kudancin duniya
sai ya gudu arewacin duniya ya je ya bace ya zauna wannan ran tashin kiyama sai kaga Allah ya hada shi da wanda ya zalunta yayi aiki ya wuce sai ga aikin ya zo shi yasa aka kira ɗaya daga cikin sunayen wato tashin kiyama yawmut talaqa ranar saduwa ranar gamuwa mutum zai gamu da aikin sa zai ga sakamakon sa za azzalimi zai gamu da wanda ya zalunta wanda aka zalunce shi zai gamu da wanda ya zalunce shi ana an ce an kore ka daga aiki ashe sunanka yana nan a cikin bauta kai baka sani ba kaje ka zauna a gida ana ta kwashe albashinka da sunanka na nan har lokaci ne tayan ka yazo kuma aka rubuta aka shigar kare ta to dai ran tashin kiyama sai kaga tilin albashi na ibada an tara maka sai ka ce wannan daga ina ne sai a ce watannin da aka ce kayi aiki kai kuma an ce an kore ka an debi albashin yau ga ibadan su ne aka tara aka biya ka wannan abu ne mai sauki a wajen Allah ran tashin kiyama babu kudi babu zinare aiki ne in kana da mai kyau za a saka wanda ka zalunta in baka da mai kyau kuma za a debi zunuban wanda ka zalunta a lafta maka shine Allah ya ce yawmal jam'i la rayba fi don kai gargadin wannan rana ta gamuwa wanda yake la rayba fi babu shakku ciki ba kokanto a ran tashin kiyama kuma fariqun fil jannati wani sashin na'am fariqun fil janna wani bangare suna nan gidan aljanna wa fariqun fis sa'ir kuma wani bangare suna nan cikin wuta Allah ya kare mu da kariyarsa haka nan tashin kiyama abinda zai faru kenan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir babu wani gida na uku kowa zai yi abinda zai yi a nan duniya wasu sun yadda akwai aljannan suna neman ta da gaskiya wasu sun yadda akwai aljannan amma ba su neme ta ba wasu kuma sun neme ta ba ta hanyar da ya kamata su neme ta ba da wanda bai nema ba da wanda ya nema da ba da hanyar da aka ce ya nema ba dukkan su tababbu ne wanda zai tsira shine wanda ya nema ta hanyar da aka ce ya nema wanda ya bi Allah ya bi manzannin Allah cikin sakonnin da Allah ya basu to wannan su ne za su samu tsira amma an banda su duk wanda ya kame kame to da kame kamen zai kare Allah ya kiyaye mu Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir na'am Allah madaukaki yace walau sha Allah da Allah madaukaki ya so la ja'alakum ummatan wahida da yaga dama zai sanya ku zamanto dukkan ku al'umma ce guda daya ahla dinin wahidin imma ala millati tauhidi aw ala ghairi ko dai ku zama akan al'umma ta tauhidi dukkan ku zama su la ilaha illa Allah babu wani wanda yake tarayyantar da wani abu zuwa ga Allah a kusa ko nesa babba ko karami da ya so ya sa kun zama haka in ya ga dama kuma duk sai ku zaman tobatattun ba shiriyayye ko daya ba wanda kuma zai iya samar da shiriyar ganin daman Allah ne ikonsa ne wanda zai na gajiyar da tunanin dan adam sai dai mutum ya tsaya inda Allah ya aje shi Allah yana so mu yi addini yana so mu zama masu tauhidi baya so mu yi kafirci amma da ikonsa ya halice mu ya ba mu hankali ya ba mu dama na zabi na zaban abin da mutum zai yi ya nuna mana hanyoyin kuma hanyoyin nan wato in ka dace da dacewa na asali sai mutum ya miƙe ko da da ya karkata wanda kuma bai dace ba a dacewa na rashin dacewa na asali
sai kaga ya dinga tafiya akan karkatan har ya gamu da Allah. Allah ya aiko da manzanni ya baiwa mutane hankali su zaba da kansu. Yace wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Anan an nuna dan adam kana da mashi'a, kana da ganin damanka, kana da zabinka, kaga wannan yayi maka ka dauka, wannan bai maka ba kar ka dauka. An baka dama in lokacin sallah yayi ka tashi kai alwala kai sallah don ka imani da sakayya tana nan, sallah ka tana jiranka. An kira sallah lokaci yayi kace a'a bacci yafi dadi. Wani jahili ne da aka ce masa as-salatu khairum minan nawm, wai sai yace kullun jarabna shibna, wai duk sun jarraba sun gani, yayi sallan ya gani, wai yayi baccin ya gani. Saboda haka yanzu ba sai an gaya masa as-salatu khairum minan nawm ba. To mutum yana yin haka zai gamu da Allah. Idan ya gamu da Allah, ai kana iya ka tashi ka je sallan ko ba wani abu ne danne ka ba, kai ka kwanta to ga sakayyar baccinka. Kai da ka yanke baccinka da dadin baccinka tashi ka je masallaci cikin duhun dare ko cikin zafin rana ko cikin tsananin sanyi, kai kuma ga ladanka. Kaga ba a zalunci wanda aka bashi zunubi ba, kuma ba a fifita wanda aka bashi lada ba. Dukkan su suna da dama a duniya, wannan yana da daman yayi sallah yayi bacci, wannan yana da daman yayi bacci yayi sallah, dukka gan gashi nan. Wannan shine subhanahu yake cewa walau sha Allahu da Allah ya so la ja'alakum ummatan wahida, da ya sanya kun zama al'umma guda daya, walakin sai dai yudkhilu man yasha fi rahmati, Allah madaukake yana shigar da wanda ya so shigar da shi cikin rahmarsa sai yassare masa. Na'am, wanda Allah ya so shi da alkhairi to sai yassare masa tafarkin shari'a, tafarkin karban wato hanyar imani, sai mutun ya shiga. Wadhalimuna, amma kuma su azzalimai malahum min waliyin wala nasir, ba su da wani waliyi majibincin lamarin su, mai kare su, mai taimaka musu, babu shi inji Allah. Amittakhadhu min dunihi awliya, shin ko dai sun dauki wasu waliyai ne ko mabayan Allah? Suna da waliyi, wane waliyi na ne, wane ma wannan waliyi na ne, wancan ma wannan ne waliyi na, wannan man la hawla lahu wala quwwa, ba su da karfi, ba su da iko. Mutane ne kamar ku, ko dabbobi ne ba su kai ku ba, ko itatuwa ne ba su kai ma dabbobin ba, kuka ce su ne majimuntan lamurran ku. Wannan in ka shafa shi zaka samu alkhairi. Wannan in hatta wani ko dabba ta yi masa fitsari ko wani abu zai dauka, eh zai samu arziki. Mutum yayi imani da irin wannan, to shikenan ya ci gaba akan wannan din gurgurdun imanin sa, sakayyarsa tana jiransa. Wani kuma mutum yake gani wannan in nazo in na sa kaina ya shafa na dinga samu alkhairi ne, ran da bai shafa kaina ban samu alkhairi, to kaga ya shiga uku. In naga kuturu ban samu alkhairi, in naga wane ne zan yi kaza, ni wane zai yi min kaza, wannan duka ba aikin mu bane. Allahu huwal waliyyu amittakhadhu min dunihi awliya, duk wani wanda zaka ce zai baka shi ma yana da bukatan ka, duk wanda kake bukatan sa shi ma yana da bukatan ka, ko yau bai bukace ka ba gobe zai bukace ka. Ka dogara da wanda shi kullun shi ake bukata, shi bayya bukata. Allahu ahad, Allahu samad, Allah shine daya, Allah shine wanda ake nufa yayin da ake bukata, kuma kowa Allah din ya isar masa. Wane ne Allah bai biya masa ba? Allah ya ce wa ataakum min kulli ma sa'altumu, daga dukkan abin da kuke tambayan sa yana ba ku, yana ba mu fiye da abin da muke tambayan sa. A darasin baya mun faɗa akwai wani yaron da aka haife shi ne yana karami, ya roki Allah, Allah ya sa yayi kafa ya tafi. Ba a babu, kawai lokacin ya tafi yayi zai tafi, lokacin magana yayi zai yi magana, lokacin cin abinci yayi zai ci abinci. Ba roka muka yi aka bamu ba, hannaye, kafafuwa, idanuwa, harshe, kunnuwa, waye roki Allah ya bashi wa'annan abubuwan kafin a bashi? Ba mu roka ba, shine wato yana bamu fiye da ma abin da muka tambaya. Saboda haka Allah shine waliyinmu, Allah shine majibincin lamurranmu, ya san alkhairi kafin ya same mu, ya san ba daɗi kafin ya zo mana. In mun roke shi zai ansa mana. Yaushe za mu mutu shine ya sani, a ina za mu mutu, a wani hali za mu mutu shine ya sani, an mu mutu menene makomar mu shine ya sani, ya san farkon mu, ya san tsakiyar mu, ya san karshen mu. Yanzu wannan ba shine ya cancanta mu dauke shi waliyi ba,
saboda haka fa Allahu huwa al-wali, Allah shine wali. Anan muna nufin wali wato wanda dai duk abinda kake tinkaho da kake nema zaka nema a wajen shi, Allah shine kadai. Ba wanda zai so ka a masoya kamar Allah, ba mai baka kamar Allah, ba mai kare ka kamar Allah. Wannan shine al-waliyul haqiqi, wallahu huwal wali. Wa huwa yuhyi al-mauta subhanahu, shine mai layar da matattu da suka mutu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan shi mai iko ne akan dukkan komai. Wa ma talaftum fihi min shay'in, sannan kuma duk wani abin da kuka samu sabani cikin ku, cikin wani lamari kuka samu sabani, fa hukmuhu ila Allah, to hukuncin sa yana ga Allah. Na'am, wannan kamar tamhidi ne, shimfida ce ga ayoyin da za su zo a nan gaba. Za mu ji ayoyin da aka shar'anta mana addini. To abinda muka samu sabani, ba kowa ya tafi da nashi ba, ba kowa ya je ya dogara da abinda ake garin su, ko yaren shi, ko zuciyarsa, ko malamin sa, ko yawan mutanen sa, a'a. Wa makhsalatun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, hukunci sa yana ga Allah. Allah ya ce dhalikum Allahu rabbi, wannan shine ubangijin ku, wato Allah shine ubangijina, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma ga Allah din zan koma. Kamar yadda ayar An-Nisa Allah madaukake ce, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu jayayya munaza'a, ni na ce wannan ne mai kyau, ka ce wancan ne mai kyau, a wannan yafi lada, wancan yafi lada, a wannan ne da zunubi, wannan ba zunubi, a wannan ne halal, wannan ne haram, shikenan muka yi musu, sai me ya kamata mu yi? Ba kowa ya tafi da nashi ba, a'a, mu koma ga alqur'ani, mu koma ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, mu fassara a alqur'ani a fassaran da magabata suka yi, mu fassara a sunna a fassaran da magabata suka yi. Wannan muna nufin ayoyi na hukunci, ayoyin da ake daukan sha'anin addini, amma ayoyin da suke magana akan lamurra na halitta na duniya, wannan zai yi yau da gobe zai sa mutanen baya su zo su gano wasu abubuwan da mutanen da ba su gane ba. Wannan yana faruwa, wannan shine mu'jizar Qur'ani ba ta karewa din. Amma ba wai a cikin ayoyin sallah da azumi da zakka da haji da sauransu, wai na hukunce hukunce da haramta giya da sauransu, a ce wai a wannan ne za a zo a samu wani sabani ko wani abu za a gyara, wannan babu shi. Kuma duk za a tsaya ne a fahimtar magabata wajen haramtarwa, sai dai abinda zai zo ya faru a baya wanda zai zamanto akwai illa jami'a baina wannan da wancan na gaban, wannan kuma sai a shiga babin kiyasi, sai a kiyasta wani abu da aka sabantar da kuma wanda ayoyi suka yi magana akai, sai a duba, eh, wannan zai dauki wannan gurbin, wannan zai dauki wannan gurbin, a bisa wato illar abu ko rashin illarta. Amma wajen shari'a, wajen kayi abu kaza kana da lada, kayi abu kaza ka shiga aljanna, wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ya wadatar. Allah ya sa mu gane. Na'am. Allah madaukakin sarki yace fatirus samawati wal ardi, shine mahallicin samai da kasai, wato daga babu Allah ya kirkire halittan su. Ja'ala lakum min anfusikum, Allah ya sanya muku daga rayukan ku, ma'ana daga jinsin ku. Anfusikum anan ba wai a ranka aka cire ba, a'a, daga jinsin ka, daga irinka, azwajan, mata. Allah ya halitta mana matan mu a jinsin mu, a irin mu mutane. Kaga wannan rahama ce, matarka mutum ce irinka, kana ganinta tana ganinka, kana magana ta fahimce ka, tana magana ka fahimce ta.
ka bata umurni ta yi ka hana ta ta hannu ta aike ka kaje ta sa ka ka kawo wannan wato rahama ce daga Allah na'am idan da zai zamanto matar mutum ba jinsin sa bane zaka ga akwai tashin hankali ina waɗanda suke cewa wai suna auren aljanu dan adam kenan wai zai zo ya bada makudan kudi ko a damfare shi a ce za a kawo masa matar aljana ya aura akwai wanda aka tafi dambaran sa ko aka zo aka ce za a kawo masa matar aljana ya aura har aka tafi da shi bakin kogi aka aje wata yarinya wai ita ce aljanar a bakin kogin za a je a tattauna ya aure ta in ya aure ta ya gama kudin cewa to idan aljana ce matarka kaga ba ka ganin ta ita take ganin ka innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum ban ma ganin su kawai sai ka ji kakarar motsin wani abu in ka firgita sai ta ce mai gida ni ne fa kaga kullun haka za ku zauna kana kwance sai ka ji an taba ka ka ce me wannan ya za kai ka san ita ce ko ba wata ce kaga ba zai yiwu ba haka idan ka ce dabbobi ne kaga jinsin mu ba dai bane kai kana magana su ba sa magana kai ka san mai dadi da mara dadi su ba su sani ba amma Allah ya sa matan mu daga jinsin mu ne wannan ba karamar rahama bace daga Allah yana kirga mana ni'imar sa yake cewa fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan ya sanya ku matan ku a jinsin ku wa min al an'ami azwajan hakan nan abun nan dabbobi su ma suna nan da nasu jinsin matan su a jinsin su kowa ya tafi daidai kowace dabba kuma tana haihuwa da irinta kai dan adam kana haihuwa da irinka wannan rahama ce kuma Allah ya sanya wato tarewa da mace na jinsin dan adam ya sha bamban da tarewa na jinsin dabba dabba tarewanta da jinsin ta ghariza ce halitta ce da Allah halicce ta da ita amma ba don tana jin dadi bane ba don tana samun natsuwa bane ba don ta san kimar abun bane a'a kamar fitra ce ta numfashi haka aka yi mata in akwai mace a kusa da ita in lokacin barbara yayi za ta yi barbaran kuma a samu wato jinsin zuri'ar su Allah ya ce subhana yadra'ukum fi Allah yana halittan ku yana yawaita ku yana yawaita ku yana halittan ku a wannan jinsin ku ku da jinsin ku kuna haihuwa dabbobi da jinsin suna haihuwa haka Allah subhanahu yake yin ku laysa kamithlihi shay'un Allah madaukaki babu wani abu mai kama da shi wa huwa as-sami'ul basir shi mai ji ne sannan mai gani ne wannan yankin aya laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wato ka'ida ce cikin manyan ka'idoji wajen sunayen Allah da sifofinsa a bangaren tauhidi akwai littafin da rahimahullah al-sheikh Muhammad bin Talib al-Uthaymeen rahimahullah ya rubuta al-qawa'id al-muthla na sunayen Allah da sifofinsa ya kawo wannan aya a gurare don tabbatar da cewa duk wata siffa da Allah ya siffanta zatinsa da ita tana tare da wannan ka'idar Allah yana ji to laysa kamithlihi shay shi yasa yace laysa kamithlihi shay'un Allah babu wani abu mai kama da shi babu kamar shi kaga an kore kamanceceniya tsakanin Allah da halitta wannan muttafaqun alaihi to kuma sai aka tabbatar wa Allah sifofi don wa'ancan sun ce laysa kamithlihi shay'un suka tsaya sun kore duk sifofi daga Allah wasu in ka ce Allah yana ji to ai mutum ma yana ji a kaga an kawo kamanceceniya wani kuma zai ce a sami'un bila sam'in a'a gashi nan Allah ya faɗa wa huwa sami'u al-absiru yana ji yana gani jinka daban na Allah daban ganinka daban na Allah daban zuwanka daban na Allah daban hannunka daban na Allah daban daidaituwar Allah daban daidaituwarka daban kowace aya a tafi da ita a kowace siffa a tafi da ita karkashin wannan aya yanzu idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ya hukunci na tashin kiyama waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa da hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al malaikatu aw ya'ti rabbuka sai a ce a qudratsa ce a iradarsa ce a Allah ne yace zai zo ya hukunci tsakanin halittansa wani irin zuwa sai mu ce laysa kamithlihi shay'un zuwan Allah ba ya da misalin komai Allah ya daidaita bisa al'arshinsa sama da arshi wace irin daidaituwa ba a tambaye ka ba ba a ce ka yi wannan tambaya ba yin tambayar mabida'a ce
kace ka yadda wace iri a laysa kamithlihi shay'un daidaituwan Allah babu irin sa shine aka ce kullu ma khatara bi balika fa Allah bi khilafi dhalik duk abin da ya fada tunanin ka Allah sabanin wannan ne kai ka yadda ba bincike Allah ne ya fada ayatu sifati amruha kama ja'at min Allah ar-risala fa ala ar-rasuli al-balagh wa alaina at-tasdiq Allah aikin da yayi shine isar da sakon ya aiko da manzansa manzo ya kawo mana sakon mu kuma wajibin mu yi imani babu bincike ba me yasa ba ya yake inda abun ya shafi zatin Allah don in baka san zatin ba baraka ya sanin siffar ba ba mu san zatin sa ba bara mu ya sanin siffan sa ba Allah ya ce wallahi tuna bi shay'in min ilmi halitu ba abinda suka kewaye cikin ilimin Allah sai abinda Allah din ya so abinda ya gaya mana mun ji mun yadda ba bincike laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir Allah shi mai ji ne sannan kuma mai gani ne subhanahu wa ta'ala yana cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm wannan ma karkashin wannan ne madaukake ce lahu maqalidus samawati wal ard yana ga Allah maqalid matattara taska ma'ajiya na samai da kasai din halin Allah ne mafatihul arzaqi wa khaza'inul mulki wal malakuti din Allah ne mabudan dukkan kofofin arziki na hannun Allah din nau'ukan arziki arzikin lafiya arzikin wadata arzikin iyali arzikin yaya arzikin kwanciyar hankali arzikin gasunan duk irin arziki da Allah yake bayarwa maqalid nasu suna hannunsa subhanahu wa ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir Allah madaukaki yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa da falalarsa sannan kuma ya kuntata wa wanda ya so daga cikin bayinsa wani Allah ya buda masa in ka ji abin da yake da shi ma zaka yi mamaki wani kuma Allah ya kuntata masa in ka ji irin rashin da yake ciki ma zaka yi mamaki wani samun baka taba jin irinsa ba wani rashin ma baka taba jin irinsa ba amma Allah duk ya san su kuma da ganin daman sa yayi su wanda aka bashi ba don ana son shi ba wanda aka hana shi ba don an ki shi ba sai dai an jarrabi talaka ne da mai kudi an jarrabi mai kudi kuma da talaka kai mai kudi zaka tausayawa talaka ne kai talaka zaka yi hakuri ne da irin halin mai kudi Allah yana jarraba mu ne yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir ya buda wannan ya kuntata wannan wanda aka buda masa wata ran shi ma sai a kuntata masa wanda aka kuntata masa wata ran shi ma a buda masa rayuwar kenan watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas innahu lalle shi Allah bi kulli shay'in alim ga dukkan komai Allah yana sane subhanahu wa ta'ala ilimin sa ya kai wa dukkan halittun sa na'am shar'a lakum min ad-din ma wasa
بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. الله سبحانه yana cewa shara'a lakum min ad-dini, kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta muku daga addini ma wasa bihi nuhan, abinda yayi wasicin sa ga annabi Nuhu alaihi salam. Wallazi auhayna ilayka, kuma da abinda muka yi wahayin sa zuwa gare ka na alqur'ani. Wama wasaina bihi ibrahima, haka nan abinda muka yi wahayin sa ga annabi Ibrahim muka yi masa wasiya da shi. Wa Musa da Isa ibn Imran da Musa ibn Imran da kuma Isa dan Maryamu alaihi salatu wassalam. Wannan abinda Allah ya shar'anta na wasiyan menene shi, shine an aqimuddin wa la tatafarraqu fi. Wannan ita ce wasiyar Allah, ma'ana ku tsaida addini, ku rike addinin ku, ku hado akai, wa la tatafarraqu fi, kada ku rarrabu akan addinin ku. Wannan shine wasiyan da Allah ya wa inna al'umu gaba daya. Da zu mun ji cewa Allah madaukaki ya nuna cewa duk ko abin nan addini, abinda aka yi sabani zuwa gare shi ne, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, to yanzu hukmuhu ila Allah din shine Allah ya fayyace anan. Allah ya shar'anta muku abin da yake so na addini a harshen annabi Nuhu alaihi salam, a harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a harshen annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, harshen annabi Musa alaihi salatu wassalam, harshen annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan annabawan su ne wanda ake ce da su ulul azmi minar rusul, wanda aka ba su daraja fiye da sauran annabawan, duk suna da daraja a cikin su aka zabi wayannan guda biyar aka ce to su kuma sun fito daban, a biyar din kuma aka ce sallallahu alaihi wasallam ya fito daban. Allah ya ce shar'a lakum min ad-din, wannan shine shari'a da Allah ya shar'anta, kamar yadda Allah ya ce kadhalika yuhi ilayka, na'am, kamar yadda Allah ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun, kamar wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Wannan shine abinda duk annabawan suka zo al'umma ta hadu, an aqimu ad-dina, ku tsaida addini da kadaita Allah wajen bauta, wa la tatafarraqu fi, da dai kada ku raba akan addini. Addini shi ɗaya ne, in kaga an rabu ba addinin aka raba ba, an rabu ne da addini, ya kamata a gane. Wannan ya ce shi ne, wancan ya ce shi ne, wayancan su ce su ne, za ka ga sun rabu, za ka ce an raba addini, a'a, an rabu da addini, ba addini aka raba ba, addinin bai taɓa rabuwa. Addinin yana tsaye, gashi nan Allah ya ce an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu, kaga ku din ne aka ce kada ku raba, Allah bai ce wa la tufarriqu ba, bai ce kar ku raba addinin ba, addinin bai rabuwa, a ku ne za ku rabu, don addinin Qur'anin sa yana nan bai rabu ba, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan ba su rabu ba. Tun daga ran da annabi ya zo da addini, aka tambaye shi game da musulunci, ya ce Islam shine shaida ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah, kuma ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da tsayi da sallah, da ba da zakka, da azumin Ramadana, da aikin hajji, yana rayayye kirgar rukunan nan guda biyar har zuwa yau da muna 1441, rukunan musulunci sun zama hudu ne ba su zama ba, sun zama shida ne ba su zama ba, nawa suke? Biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Ashe kenan addini bai rabu ba, rukunan imani suna nan guda shidin su ba su rabu ba, sai dai mutane ne suka rabu, da waɗanda suka rage daga cikin rukunan addinin, da waɗanda kuma suka ƙara a cikin rukunan addinin, kaga su ne suka rabu da addinin. Wannan shine hakikanin lamarin. Saboda haka idan muna so mu haɗu kai, al'ummar musulmi al'umma ce ɗaya, al'umma ce tsuntsiyen maɗaurin ki ɗaya. Allah ya ce wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu, ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, wa kuma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Duk azu azama abu daya, hadin kai, hadin kai abu ne mai kyau, amma wani irin hadin kai? Za mu hada kai ne karkashin dokokin Allah da manzo, kowa ya watsar da son zuciyarsa,
kowa ya watsar da abin da annabi bai karantar ba sai kaga al'umma ta zama daya amma ya za a yi kan al'umma ta hadu wani yana ganin qur'ani bai da kima a wajen shi qur'ani izo 60 wanda nan ne muka dogara da shi cikin addinin yana iddi'a'in musulunci yana cewa yana da abin da yafi alqur'ani me zaka ce da wannan yana da wanda yafi annabi sallallahu alaihi wasallam me zaka ce da wannan ko kuma wani yazo ya ce shi bai yaddar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba me zaka ce da wannan kuma duk ana kiran kai da sunan musulunci saboda haka Allah ya shar'anta mana shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasa bihi ibrahima wa musa wa isa me an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi ku tsaida addini kada ku raraba a daina rabe raben kawunan mutane kar a kawo abin da babu shi cikin addini a bar mutane su yi sallan su biyar su yi azumin su su yi zakkan su su yi hajjin su su yi biyayya ga iyayen su su kula da haƙƙin iyalan su su yi addu'o'i da salatai da azkar irin yadda annabin su ya koya musu kada a dinga kawo mana wasu mutane a tura su a sa su wannan shine kaza wannan ma shine kaza wannan yana da matsayi kaza a wajen Allah wannan in babu shi duniya za ta yi kaza wannan irin sa su kaza ne a duniya wannan injiwa hatu burhanakum in kuntum sadiqin am lahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah Allah ya ce mu tsaida addini kada mu raraba a can mun wuce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay annabi ba ruwan shi da waɗanda suka raba addini anan kuma Allah ya ce kada ku rabu akan addini kabur 'ala al-mushrikeena ma tad'uuhum ilay yayi nauyi yayi girma me abinda kake kira mushrikai zuwa gare shi kace a bar ababan da ake rike su a koma ga Allah kadai kar a canfa kar a ce ga wanda zai kawo arziki kar a ce ga wanda zai kashe kar a ce ga wanda zai talautar duk wannan a ce Allah kadai wannan kabura alal mushrikeen yayi musu girma me yasa ka kira su zo ikhlasi da ifradil ibadati lillahi subhana Allahu yashabi ilayhi man yasha Allah madaukake yana zaba zuwa gare shi wanda yaso zaben shi wanda Allah ya so shirye da shi sai zabe shi ya shirye da shi ga addinin sa mutumin sai ya samu sauki kuma ya karbi addinin ya bautawa Allah ba tare da ya damu da zargin mai zargi ba ko ya ban mai yabo ba ko mai hana shi ko mai bashi ba dukkan su dai ne a wajen sa domin fatan sa Allah ya bashi aljanna wannan shine sabi ilahi man yasha wa yahdi ilahi man yunib Allah zai shirye zuwa gare shi man yunib wanda zai mayar da lamarin sa ga Allah ya koma ga Allah to Allah zai shirye da shi Allah ya ce wa ma tafarraqu al-umma fa basuraraba ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu sai da ilimi ya zo musu baghyan bainahum saboda zalunci da wuce iyaka a tsakanin su kullun haka mutane lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikeena munfakina hatta ta'tahu albayna ko wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina a hade ake in gaskiya ta zo sai a rarrabu da ana cewa ai da mutane suna zaman lafiya sai da aka zo aka ce ayi kaza aka raba kawunan mutane aka zo da sabon a'a dadin an bar mutane da yawa basu san meye hakikanin lamarin ba wasu an yi musu rufa-rufa wasu basu san ma kan abin ba wasu sun kaza wasu su kaza sai aka zo aka ce a'a ba a yin kaza sai kaza a'a ba a yin kaza sai kaza ta ce to gashi wannan fa abinda muka saba yi tun shekaru aru-aru an zo an ce ba daidai ba to yanzu ya za a yi eh ya za a yi sai a bari mana tunda ba addini ba wannan shine yanzu ana zancen sadakar mutuwa 3-7-40 waye yankan mutuwa waye ba ana duk wannan ana abin nan ba ba mutane da ba a duk a hade ake ba da zaran mutun ya mutu gari guda gaba ɗaya an yi ittifaki za a yi sadakar 3 an yi ittifaki za a yi na 7 an yi ittifaki za a yi na 40 an yi ittifaki za a yi na shekara sanan daga nan kuma an tsaya amma da aka zo aka fara karatu illa min bani ma ja'atul ilmu kenan ilimi ya zo aka ce mutane in za ku yi mamaci sadaka ga yadda sunna ta ce in za ka yi addu'a ga yadda sunna ta ce sai ashe abin haka ne to ni yanzu daga yau na koma ga sunna din ashe ma ana annabin yafi sauki kuma ga lada wani ya ce to yanzu duk shekarun nan da muke yanzu iyayenmu kenan ka ce mun su jahilai kenan ba mu ce iyayenka jahilai ba su sun tafi ka bar su da aikin su Allah ya gafarta musu amma mu bayan mun gane cewa kuskure ne mu bi su wannan ba daidai bane wannan ita ce magana illa min ba'di majahumul ilm shine Sheikh Gumi rahimahullah yake cewa in kaji mutane sun yi shiru suna tafiya yace suna kan bata ne
amma wani yace a ya akai haka ya akai haka to akwai wanda ya gane gaskiya don a ciro gaskiyar masu so su bita masu ki kuma su tsaya illa min ba ma jamul ilmi baghi bainahum walaula kalimatun sabaqat min rabbik in ba don wata kalma da ta riga ta tabbata daga ubangijinka Allah ba ila ajalin musamma na cewa zuwa lokacin abun ambatowa ma'ana za a jinkirta azaba daga waɗanda suka cancanci azaba har zuwa lokacin za a tashin kiyama a saka musu ai la qudiya bainahum aida an gama da su da an yi hukunci Allah ya ce wa innal ladina urithul kitaba kuma lalle waɗanda aka gadar musu da littafin min ba'dihim baycin wa'incan da suka gabata lafi shakki minhum rib suna cikin kokonto suna cikin shakku wato daga wa'inda suka bi su wa'inda suka dawo daga baya suka gaji littafin suna cikin kokonto suna cikin shakku wasu suna hanawa wasu suna yadda suna bi Allah ya ce fali zalika fad'u saboda wannan halin da aka shiga saboda wannan rarrabuwa da ake yi shakku da ake yi kai kai kira zuwa ga Allah don a gane gaskiyar fad'un nasa kafatan ila iqamati ad-din ka kira mutane gaba ɗaya don su zo su tsaida addinin Allah a yayewa wato bata zani har a gane cewa ita bata ce fastaqim kama umirt sai kai ka miƙe kamar yadda aka umarce ka kai kira zuwa ga Allah kamar yadda Allah ya umarce ka fasda bima tu'mar kenan fastaqim kama umirt ka tsaya akan tafarkin Allah kamar yadda aka umarce ka wala tattabi ahwahum da dai kada ka bi san zuciyarsu wa qul kace amantu bima anzalallahu min kitab ni nayi imani da abinda Allah ya saukar na daga littafi littafan da suka wuce da nayi yanzu din ni nayi imani bani yanda da wani in rusa wani dukkan su nayi imani da su na'am kuma yace kadi kace da su wa umirtu li a'dila bainakum kuma an umurce ni ma'ana Allah ya umurce ni da in yi adalci a tsakaninku in kira ku zuwa kalma guda don ku zama daidai a karkashin dokar Allah Allahu rabbuna wa rabbukum Allah shine ubangijinmu mahaliccinmu kuma shine mahaliccinku lana a'malana wa lakum a'malukum mu aikin mu gare mu ku kuma aikin ku gare ku mu da muka ce mun yi imani da Allah mu tsaya kan aikin mu ku da kuka ce baku imani da Allah ba ku tsaya kan aikin ku la hujjata bainana wa bainakum ai babu wata hujja tsakaninmu ma'ana babu khusuma babu mujadala babu jayayya kai kace ka yadda da wannan har ka mutu ba za ka bari ba to ni kuma nace na yadda da wannan har in mutu ba zan bari ba har duk da haka kuma kana so mu zauna mu tattauna me amfanin sa ai ana tattaunawa ne don a gane gaskiya to kai ka yace ko zaka mutu ba zaka bari ba kenan duk hujjan da ka gani ba zaka bari ba ni kuma na yadda da nawa ko zan mutu ba zan bari ba to me amfanin tattaunawa shine la hujjata bainana wa bainakum amma ka sani Allahu yajma'u bainana Allah zai tara tsakaninmu don tashin kiyama don sakayya wa ilayhi al-masir kuma zuwa ga Allah ne dukkan makoman mu Allah ya mana kyakkyawan makoma ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya ƴan uwa suna buƙatan addu'o'i game da buƙatunsu da mu da su Allah hada mu cikin biyan buƙatanmu Allah ka yi sare mana lamurranmu Allah ka gafarta mana Allah ka buɗe mana hanyar samu Allah ka saukar da nauyin bashi akan mu Allah ka gyara zukatanmu Allah ka sa mu zamanto bayanka masu ikhlasi a boye da bayyane ya Allah ka sa muna jin tsoronka fiye da dukkan halittu ya Allah ya Allah kada ka sa arzikinmu a hannun bayanka ya Allah ya Allah kada ka sa mu zama muna buƙatan wani wanda bai ya buƙatan mu ya Allah ka wadatar da mu daga dukkan wanda bai ya buƙatan mu ya Allah duk masoyan mu ka nuna musu alkhairi a inda suke rabbana alika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin